labaran duniya. An ji yau aka fara shari'ar mutane 14 da ake zargi da taimakawa 'yan bindigar da suka kai hari gidan jaridar Charlie Hebdo da ke Paris sakamakon wallafa zanen ɓatanci ga manzon tsira, kuma yau ma sai da suka sake wallafa wannan zanen ɓatancin. Hukumar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce adadin jami'an kiwon lafiya da ke mutuwa a Siriya ya karu matuka a ƙoƙarinsu na yaƙi da annobar coronavirus. Shugaban Iran ya yaba wa ƙasashe da ke cikin yarjejeniyar nukiliya da ita bayan ficewar ƙasar Amurka. Shugaban Faransa kuwa Emmanuel Macron ya jinjina ko ya nuna goyon bayansa ga ƙasar Iraki a yayin da yake ziyara a ƙasar yau. Sojojin Mali da ke rike da mulki sun gana da 'yan tawaye. Iyakacin abin da ya soka kenan a madadin sauran abokan aiki, musamman Abdulkarim Ibrahim Shikal da ya jagoranci shirin, da sauran abokan aiki, Mustapha Adebisi a matsayin injiniya, Ahmed Abba ke cewa sai anjima.